أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين muna godewa Allah da ya dawo da mu a ci gaba da karatu da muke yi a cikin shirin mu da muka sa masa suna magani a gonar yaro sai dai rashin sani. A shirin mu da ya gabata muna bayani akan wani itace da ake cin masa ake siya macrostatia da kimiya kenan ta zamani, sannan a Hausa ana ce masa gardai da fulatanci ana ce masa horare, yare na kenan. Tare da cewa mun yi bayanin a nan gida Najeriya, a gurgudun mu fahimtar mu da tattaunawa da muka yi da masana da ainihin gardaye din da sarƙaƙiya da gumi da kuma duhuwa, kusan duk ana ɗaukansu abu guda ne. Sai dai su masana a bayanin da suka yi sun nuna cewa akwai bambanci. Bambanci shine duhuwa da sarƙaƙiya da gumi suna ce masa ake sai a taxicanta, kamar yadda zamu yi bayanin ta a gabacin. Shi wannan gardaye kuma suna ce masa ake siya macrostatia. Sai muka fahimci bambancin da ke tsakanin su ɗan kaɗan ne. Gardaye yana yin tsawo har ma ya yi ɗan bishiya ko baya kwantawa shirim kamar ainihin ita duhuwa. Duhuwa kuma takan yi bukka guda ne, ɗaki guda wanda za ta shimfiɗa tsumagunta da ƙayoyinta yadda kutsawa cikinta ba zai yiwu ba sai da dabara. To wannan ita ake cewa gardai, wanda tsawonta baya wuce mita 2 zuwa mita 5, tsananin mita 8. Suka ce gardai kuma wato yakan yi mita 12 ma, in ya samu ma yakan yi ma ƙaramar bishiya ma a takaice kamar yadda zamu nuna. To anan shi yasa muke kira ga jama'a, ga duk wani wanda ya san bambancin waɗannan. Su dai a ilmance sun bambanta sinadaran su daban-daban, cututtukan da suke magance ma daban-daban, amma muna a gida duka an ɗauke ta kamar abu guda ne. In akwai wanda ya san bambancin su, wato yana da kyau wato ya tuntuɓe mu domin mu ƙaru da juna, saboda duk mu dai a ƙaramin binciken da muka yi ba mu samu wato wanda ya ware mana ainihin al'amarin yadda yake ba. To a cikin bayanin da muke akan ita gardai, suka ce tana maganin bacterial infection kenan. Suka ce ainihin sassaƙinta idan aka wato haɗa shi da gishiri, wato akan samu sassaƙin sai a tafasa shi da gishiri a dinga shan da safe da rana da dare tambulan ɗaya, wato yana taimakawa wajen maganin bacterial infection, irin infection ciwon sanyi da ake fama da shi a yau, da irin su gonorrhea, su syphilis da sauransu. To duka yana da tasiri wajen magance su. Suka ce haka ake yi a ƙasar Mali da ƙasar Senegal da ƙasar Mauritania, wannan sunnar ta yawaita a waɗannan wuraren. Sai a samu sassaƙinta a tafasa da ɗan gishiri kaɗan a dinga sha sau uku a wani tambulan, wato za a iyansa na sati guda ma in ta kama, za a iyansa na sati biyu ma. Hakan na taimaka wajen warkar da irin su ciwon sanyi da ake fama da shi, da irin su syphilis, su gonorrhea da sauransu. Wannan kenan. Sannan suka ce wannan itace na gardai yana maganin kansa, wato ciwon daji, ciwon jeji kenan. Kamar yadda muka faɗa a baya can, tana da anti-proliferative activity. Anti-proliferative activity wato sinadarai ne a cikinta waɗanda suke hana yaɗuwar wato cells na maras lafiya, wanda zai rikice har ya ruɗe har ya samar da kumburi wanda ake ci masa tumo, wanda shi ke samar da kansa da wani kansa. To shi waɗannan sinadaran da su wannan itacen ke maganin ciwon daji. Suka ce a West Africa, wato tafashishe na jijiyoyin ita wannan gardaye ɗin
da kuma ainihin sassaƙin ta ana amfani da shi wajen warkar da kansa. Ka duba kansa yadda take da ta'annuti, yadda idan ta samu wato take wahal da mutane, to gashi wato a nan gida a duk inda wato ake samu wannan itace, to za a iya amfani da shi akan wannan cuta. Kuma kaga anan basu rarrabe ba, basu ce kansa ko ta hanta ko ta jiki ko ta kai ko ta kafa ko ta ina ba, wato tunda suka bar shi saki ba kaidi, to akan kowace kansa zai iya tasiri kenan. Wannan shine. Sannan kuma suka ce yana maganin wato gudawa da atini. Itace yana maganin gudawa da atini. A kasar Mali aka ce jijiyoyinsa da sassaƙinsa da ganyensa dukansu waɗannan idan aka tafasa su ana shan tambulan ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare, yana taimaka wajen magance gudawa da atini. Gudawa da atini suka ce wannan sunnar wato ana yin ta a ƙasar Mali. Sannan abu na shida daga cikin abun da yake magancewa suka ce ainihin kirarin jikinsa da sassaƙin jikinsa, wato dukansu idan aka tafasa su ana sha, wato suna magance wato ciwon jiki da nauyin jiki da kasala da ganda na jiki gaba ɗaya. Wato maimakon ka je ka sha tramol ko wani abu makamancin wannan, idan kana fama da ciwon jiki da gajiya da nauyin jiki da kasala da ganda, to idan ka tafasa, in ka samu tambula ɗaya tafashasshen itacen gardaye ko kuma sassaƙinsa, wato zai magance maka waɗannan kuma babu side effect. Wannan kenan. Sannan kuma yana magance matsaloli na cikin tumbi irin su ulcer da makamancinta. Suke cewa a ƙasar Senegal suna ta tabbata cewa idan aka tafasa wato sassaƙin wannan gardaye ɗin ko kuma ganyensa, wato aka tace ana shan tambulan da safe, tambulan da rana, tambulan da dare, yana magance kumburin ciki da ainihin ƙuna ta ulcer da kuma amai da tashin zuciya. Wato anan da ƙuna ta ulcer da tashin zuciya da amai da kumburin ciki, waɗannan duka tafashasshen sassaƙe da ganye wato da jijiyoyi na ainihin wannan itace na magance su. Wannan kenan. Sai kuma abu na takwas wato yana maganin genital urinary disorders, matsaloli da suke cikin mara ta ɓangaren ainihin al'aura. Suka ce in an tafasa jijiyarta ko sassaƙinta ko ganyenta, wato yana matuƙar tasiri a ainihin wato cututtuka da suke cikin al'aura irin su gonorrhea, su syphilis da kumburin ainihin mafitsara da raɗaɗinta. Duka wannan wato ana amfani da wannan tsari a ƙasashenmu na nan Afirka tun baya ba wajen warkar da ainihin waɗannan matsaloli ɗin. Ashe kaga wannan itace wato babban itace ne wanda bai kamata wato a ce an manta da shi ba. Irin waɗannan itatuwa duka wato a kowane saƙo na daji za a iya samu su. Inda aka samu daji duka za a iya samu su. Kuma suna ɗauke da waɗannan sinadaran. Wannan shike gaskata ƙaulin Dawudu ibn Umar al-Antaki a cikin Nusatul Mubaja fi tashhizil azhan wa ta'dil amzija, yake cewa duk inda Allah ya aje dan adam ko dabba ko tsuntsu ko ma mene a wannan wurin nan ya aje masa abincinsa da ruwan da zai amfani da shi da iskar da zai shaƙa wannan wurin da kuma ainihin maganinsa na cututtukan da zai iya samu a wannan wurin. Wato duk inda kake wato akwai maganin ciwonka, wato ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa ainihin hadisai suka tabbatar cewa wato ma anzalallahu da'an illa wa anzalallahu shifa'an, wato Allah bai saukar da ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Wannan rahama ta Ubangiji kenan. Ba sai an mana da kuma magunguna daga kasashen duniya an kawo mana gida nan ba. Namu na gida nan kawai wato za mu iya fa'idantuwa da su, wato mu warke daga cikin cututtukan da muke fama da su. Sannan sai abu na gaba shine hypertension, wato hawan jini. Suka ce
idan aka samu aka tafasa aini tsabar ya'yan ainin gardai wato aka tafasa aka tace aka sha yana maganin arterial hypertension wato ciwon hawan jini kenan sannan ana amfani da shi ya magance matsaloli na gudanar jini a cikin mutum akwai vascular disorders hanyoyin jini wato waɗanda suke gudana daga nan zuwa can su ma suna iya samun matsaloli irin su thrombosis irin su emboli waɗanda yake su manyan cututtuka ne waɗanda suke sanadin ciwon zuciya to wannan itacin suka ce shi ma yana taimakawa akan wannan matsalan ya magance hawan jini kuma ya tsaftace hanyoyin gudanar jini daga wannan bangare zuwa wacce bangare lami lafiya shi yasa suka ce it is used in vascular disorders in Mali and Senegal ana amfani da wannan itace din wato ya'yansa a tafasa a tace a sha suna maganin hawan jini kuma suna magance matsaloli na hanyoyin wato jini da suke gudana daga wannan bangare zuwa wancan bangare na jiki abu na gaba shine matsala ta 10 kenan suka ce a West Africa wato a kasashen mu na Africa nan kenan wato zance ya shahara cewa jijiyoyi da sassaƙe na wannan itace ana amfani da shi wajen magance kumburi na jiki kamar ko mutum ya wani abu ya buge shi wurin ya kumbura ko kuma haka kumburi ya fito to idan ana shan sa sannan kuma ana ainihin jika ainihin ganyen sa wato garin ana jika shi a shafa inda kumburin yake yana taimakawa wajen sabe kumburi a lokaci guda wannan kenan abu na 11 wato suka ce wannan itacen yana maganin malaria a nan ba sai ka sha artisunate ba sai ka sha artemether ba kuma zaka sha shi babu tasiri na wani side effect wanda zai haddasa maka wani abu daban suke cewa a nan West Africa wato tafashashe na ganyen itacin garde ana amfani da shi wato wajen magance ainihin wannan cutar cizon sauro malaria kenan wannan an samu wannan hikimar daga waɗansu mutane wanda ake ce musu Bubakar Hilas a ƙasar Mali Bubakar Hilas suna amfani da ainihin wannan itacin wajen magance cizo na malaria ganyen kenan ake samu a tafasa a tace a sha sau uku a wuni yana maganin malaria ganyen garde sannan kuma yana maganin migraine ciwon ciki irin na gefen kayin nan ko a goshi ko a kiya ko a gefen hagu ko na dama kai ya ta ciwo a dinga jin hajijiya ko sunkuya ba za a iya da daɗin rai ba to idan aka samu ganyen sannan aka samu wannan sassaƙin aka hada su aka tafasa suna da matukar tasiri a wajen ciwon kai mai tsanani haka ake a ƙasar Mali sannan abu na 13 shine kuraje waɗanda suke a cikin doron fata wanda ake ce musu mumps da ainihin turanci suke a ƙasar Niger ana amfani da ganyen wanda za a mai da shi wanda za a nika shi laushi sai a hada shi da ainihin ruwa wato sai a shafa akan sai a shafa a dukkan inda waɗannan kurajen suke take suka ce za su mutu wannan tsarin ana amfani da shi a ainihin kasar Niger wajen warkar da ainihin kuraje sannan kuma sai matsaloli wato na ciwon ido wannan shine na 14 cikin abinda wannan itace take magancewa ana amfani da bawo wajen maganin ciwon ido wato za a yi amfani da bawo a tafasa a tace a sha kuma a wanke ido a dinga haka sau uku in an tafasa aka tace a sha tambulan guda kuma a wanke ido suka ce wannan yana maganin conjunctivitis wato ido kaga aini yayi jajawur yana kaikayi ko yana zubar da ruwa to wannan idan aka amfani da wannan tsari yana magance shi sannan kuma wannan tsari still yana taimakawa a wajen night blindness wato waɗanda ba sa gani da daddare akwai nau'i na ciwon ido wanda idan dare ba sa iya gani
to wannan idan aka yi amfani da wannan tsarin yana magance wannan ciwon wannan shine na 14 sai abu na 15 suka ce ainin amfani wato yana amfani da ganyen wannan itacin yana taimakawa wajen maganin ciwon haƙori da ciwon dasori da kuma ainin jini da ke fitowa a dasori na baki ana amfani da wannan tsari a West Africa nan wato za a tafasa ganyen idan misali a tafasa ganyen a dinga kuskure baki safe rana dare kuma a sha yana taimakawa wajen magance ciwon haƙori da ciwon dasori da kuma zubar jini na dasori yace a Burkina Faso wato ana amfani da ganyen garin ganyen kenan wato a dan jika su haka sai a lika su a haƙorin da ya fashe domin magance shi shine ake ce masa dental abscess haƙori yakan fashe har yayi rami ta cikin sa can to akan samu garin ganyen a dan jika shi da dan ruwa kadan sai a lika ta ciki to yakan taimaka wajen warkar da wannan ciwo din sai kuma abun da ya shafi kunne shine ake ce otitis yace a kasar Niger ana amfani da ganye a mai da shi ainihin gari a jika shi da ruwa a sha sannan kuma sai a diga shi a cikin kunne yana taimakawa wajen ainihin kumburin kunne ta ciki ko kuma cututtuka da kuraje da suke ciki na kunne ana amfani da wannan tsarin wato kasashen mu na Afirka nan musamman kasar Niger sannan abu na gaba shine na 17 shine pyrexia zazzabi yace a nan kasashen mu na Afirka zance ya shahara cewa ganyen wannan itaciya yana maganin zazzabi wato anan ba zazzabi na malaria kawai da muka fada a zuba a'a ko nau'i na kowane irin nau'i na zazzabi inda zazzabi ne wannan itaci idan aka tafasa ganyen aka tace a sha tambulan da safe da rana da dare yakan magance ainihin zazzabi sai kuma me sai kuma smallpox shake cewa agana mu dai ba mu tashi muka samu akwai agana ba anan lokacin da muke daga yarantar mu zuwa yanzu amma akwai manya da suke gaya mana irin yadda aka shafa ma da wannan ciwon agana wanda ainihin ya taba zama masifa kamar yadda coronavirus ta zama masifa yanzu haka a kasashen mu nan to ya taba irin wannan a nan gida Najeriya wanda kuma mutane da yawa sun rasa rayukansu ta wannan sanadi to bincike ya tabbatar da cewa wannan itace shi na gardai wato yana maganin ciwon agana a kasar Niger an tabbatar cewa tacecin ruwan wannan itace din wato yana maganin agana idan ana sha nan ba a ware ko ina ɗinsa ba da ganyen da jijiyoyin da itacen da sassaƙin da kuma ainihin fulawarsa da ƴaƴansa duka duk a haɗa su wuri guda a dinga tafasawa a tace a sha tambulan ɗaya da safe tambulan ɗaya da rana tambulan ɗaya da dare a dinga yin haka har a warke tun da bai da wani sa'i za a iya shan sa na sati ɗaya sati biyu har sati uku ma ba wani side effect da aka taba rawaito akan cewa wannan itace na da shi abu na 19 shine ainihin cizon maciji wannan itace yana da antidote wato maganin guba na maciji yace a kasar Gambia ganyen ana amfani da shi ta ciki da ta waje wajen magance gubar maciji bai ware ko bakin maciji ba bai ware ainihin ko kasa ko kububuwa ko tsadaraki ko ne daban ba cewa guba ta macizai don kowane maciji za ka samu da irin yadda yake ta'annuci da gubarsa wani zai locking down in system in mutum ne gaba daya kamar yadda ake lockdown na gari ba shiga ba fita haka ainihin gubar za ta je ta yi lockdown na zuciya ya kasance dukkan gabobi kawai sun dauke wuta a lokaci sai ga mutum ya mutu akwai kuma wanda yake tasiri akan me akan ainihin neurons transmission wato zagayawar sako daga wannan bangare na jiki zuwa wancan bangare na jiki wato shine zai locking down ɗinsa gubar abin za ta je ta annuci akai kenan kamar misali akwai wani nau'i na maciji da ake ce masa wannan king cobra yana daga cikin muguwar gubar da yake dauke da ita kenan wanda kawai jijiyoyin sako daga wannan bangare zuwa wani bangare
wanda cibiyar su daga ainihin central nervous system ne wato kwakwalwa gaba ɗaya sai lokacin din sa kawai lokaci guda shikenan sai ga mutu ya mutu akwai kuma wani antidote din wani venom din kuma zaka samu idan ya shiga cikin jini wato sai wannan sai daskarar da jini gaba ɗaya yadda jini bare circulate a cikin jiki ba bare zaga daga nan zuwa can ba to duka irin waɗannan wannan itace ne daga cikin abin da ke magance su yana daga cikin abin da ke magance su suke cewa a kasar Senegal wato idan aka samu ganyen wanda aka danyen sa kiran aka kirba shi wato tare aka tace shi aka saka shi cikin madara ko nono wato an tabbatar da cewa idan aka sha waye kan taimaka wajen magance cizon maciji kuma yakan hana ainihin dafin watsuwa cikin jiki idan aka samu ganyen sai a kirba shi sai a tace sai a sa cikin madara ko nono idan aka sha wato zai blocking din wato gubar daga watsuwa dukkan sassa na jiki sannan kuma zai don kofi sharrinta wannan kenan kaga kenan wato ita wannan ita ma wato asibitin Kaltungu ne mai zaman kansa kenan abu na 20 shine sexual debility wato rauni a ainihin saduwa da iyali masana suka ce a kasar Mali da Burkina Faso ana amfani da tacecen ruwan jijiyar garde haka aka samu masana magura na gargajiya waɗanda aka gada tun iyaye da kakannin suke yi domin me domin dawo da namiji cikin hayyacinsa wato bishi a yaci jijiyar ne ake tafasawa a tace a sha yana taimakawa wajen namiji dawo yadda Allah ya yi shi abu na 21 shine sexually transmitted diseases wato cututtukan da ake samun su a wajen saduwa da iyali kamar irin su ciwon sanyi da ake ce masa irin su candida albicans da irin su syphilis da gonorrhea da dai tarkace trichomoniasis da dai su abubuwa da yawa dai wanda suna nan kace-kace da yawa musamman ma ainihin infection wanda ake ce masa sanyi wanda yake za ga mutum yana zubar da farin ruwa ko kuma wani ruwan bombita haka sannan wani sai ana samun kuraje ana samun kaikayi da radi lokaci guda abun ya yawaita a nan kasashen mu musamman nan Najeriya to wannan itace na maganin sa suka ce a kasar Senegal ana amfani da jijiyar domin magance irin waɗannan cututtuka a kasar Senegal wato ainihin jijiyar ne ake amfani da ito wajen magance gonorrhea da syphilis kamar yadda muka faɗa a shirye-shiryen mu gonorrhea shi ake cewa ciwon sanyi shi ma ana ce masa ciwon sanyi amma shi bambancin sa shine ana iya ganin mutum zai fitsarin jini har ma da wani abu kamar diwa kuma lokacin da mutum zai fitsari zai ji tsananin zafi na gaske sabanin wancan infection din shi babu zafi sannan syphilis kuma yana da matakai yana da primary stage yana da secondary stage yana da tertiary stage wanda yake idan ya kai stage na uku nan zai iya haukata mutum zai iya jawo ciwon zuciya ciwon hanta ciwon koda da sauransu to inda aka wato in aka bar shi ba masa tanadin magunguna ba to wannan itace shi kadai din sa yana maganin wannan ciwo din ciwo ne mai wahalan jinya wanda yake talaka zai sha wahala a wajen jinyar sa asibiti amma an tabbatar da cewa wannan ciwon idan aka yi amfani da wannan maganin yakan magance shi abu na 23 shine ainihin kumburi na sefa wannan maganin yana taimakawa sosai wajen kumburi na sefa suka ce idan aka tafasa jijiyar ana tacewa ana sha yana taimakawa akan kumburin sefa ana iya yin sa na satutuka na watanni ma akan yi don kumburin sefa yana da bukatar treatment na tsawon lokaci muddin inda ya riga har ya bayyana har an tabbatar wani kaza yana da wannan ciwo za ka iya yinsa na sati uku zuwa wata guda ka huta sannan ka sake dorawa har Allah ya kawo waraka sannan kuma wannan ciwon
wannan maganin yana magance cututtuka na kan fata wanda ake ce musu skin disorders a kasar Niger wato an tabbatar da cewa wannan gari na wannan itace ana amfani da shi sosai wajen magance matsaloli na jiki musamman za iya tafasa jijiyar ruwan za iya tafasa jijiyarsa ko ganyen sa ko da makamancin wannan sa a dinga wanka da shi ana kuma sha irin yara masu kurga masu kuraje masu matsaloli daban-daban haka ma manya masu kuraje masu matsaloli daban a cikin jiki akan iya tafasa shi a tace shi a sha kuma a yi wanka da shi kullum ana yin haka zai taimaka wajen warkewar irin waɗannan kuraje din sannan kuma akwai tonsillitis wato ciwon makoko suke cewa ganyen sa idan aka tafasa shi tare da ainihin jijiyar sa tare da sassaƙin sa kai wato ana amfani da shi wato sai a tafasa a juye a bafo mai fadi sai a lulubu kansa a yi surace a kansa to yakan taimaka wajen magance wato makoko wanda ake ce masa tonsillitis wannan shine abunda aka kawo guda 25 da garde yake magancewa ana nuna min cewa lokaci yayi idan muka dawo zamu dora akan inda muka tsaya akan bayani akan wannan itace din abunda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh